أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو منا bakwai ga watan September 2025 ina son yin amfani da wannan dama domin tattaunawa game da matsalolinmu da suka shafi matsalar tsaro. Yau ina son yi magana ne game da abin da ya shafi hujjojin wayanda ke cewa ba a sulhu da ƴan bindiga musamman ƴan bandis da ke wannan yankin namu Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Kaduna, Neja ko kuma a ci gaba da yakin su wanda suna da hujjoji da yawa. Yau za mu yi magana game da hujjojinsu ne kuma mu yi bayani game da waɗannan hujjojin. Babbar hujjarsu ko kuma hujjojinsu guda uku ne manya. Hujja ta farko masu cewa kada a yi sulhu da su ita ce suna tambayar cewa me aka yi musu, wai me aka wa waɗannan 'yan bindiga wanda har ake cewa yanzu a dawo a sulhunta da su ba a yi musu komai ba. Hujjarsu ta biyu suna cewa kenan idan aka yi sulhu da su sun ci bulus, kenan sun ci banza, yanzu kawai sai su dawo cikin gari su zauna cikin mutane su ci dukiyar da suka kwata ga hannun mutane su kuma su zauna cikin kwanciyar hankali bayan sun tama mutane da hankali. Wannan bai kamata a ce an haka ba a wajensu, kenan suna ganin cewa wannan in haka ya to sun ci bulus, bai kamata ya hakan ba. Wannan ita ce hujjarsu ta biyu, za mu tattauna a kanta. Hujjarsu ta uku wadda muke so mu tattauna a yau zaman nan namu ita ce cewa ai Allah mai girma da ɗaukaka ya ambaci hukuncinsu a cikin Alƙur'ani domin su suna cikin almuharibuna, duk da ba su ne almuharibuna da Allah ya ambata a wannan ayar ba, amma dai sun laka sun ce su ɗin ne. Saboda tunna ko Allah ya ambaci hukuncinsu cikin suratul Ma'ida, wannan hukuncin ne kawai ake musu, inda Allah ke cewa inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ardi dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. Suka ce wannan aya ita ce ta nuna ga yadda za a yi musu ga hukuncin su, saboda ka ba sulhu ne a hukuncin su ba. Na'am, za mu dawo akan hujja ta farko kamin mu kai ta biyu kamin mu kai ta uku. Masu son zubar da jini ne, masu son tayar da hankali ne, a cikin su akwai su ba shakka, amma 90% ɗinsu an musu wani abu ne shi yasa sun kai wannan abu. 90%, amma ba shakka a ko'in da ba wa komai ba, amma ba sa da yawa. Bari in dan baka misalai ga ababen da aka yi musu, wanda duk mai hankalin da ke cikin arewacin Najeriya ya san an musu wannan abun. Sai dai in kuma rashin adalcinsa ya kai ya kore wannan ya ce ba a yi musu ba, ko kuma son zuciyarsa ta kai ga ya ce ba a yi musu laifi ba. Amma dai duk mai lafiyayyen hankali, duk mutumin da ke da adalci, wanda ke rayuwa a wa'annan jihohin da muka ambata arewacin Najeriya ta wannan yankin, ba shakka ya san akwai wa'anda aka wa laifi da yawa cikinsu, ko mu ce majoritinsu laifi aka musu. Magana cewa an musu laifi, sarakuna suka fito da shi, da sauran wasu mutane aka fito da shi, kuma gwamnati ta goyi bayan su aka kyale su. Wani abin da ake ce ma banga. Wannan bangar duk wanda ke rayuwa a wannan yankin nan namu, area nan namu, ya san irin yadda ɗan banga ke yi a lokacin da suka kama wanda ake tuhuma da cewa ɓarawo ne, sai a kama shi, a kama rawa da shi a cikin kasuwa, wanda wannan rawar da ake yi da shi ba shakka kowa ya san da cewa ba haka Allah yake a yi ba, ba haka manzo Allah yake a yi ba, kuma duk mai hankali da mai adalci ya san suna wuce doka, suna wuce iyaka, sun saba ma kowace doka ta ƙasa da dokar Allah, wayannan 'yan banga. Daga wannan lokacin abin ya faru, na tabbatar a wannan lokacin akwai Fulani da dama wayanda ake kamawa da niyyar cewa wai barayi ne. Wasu ba barayi ne ba, Allah ya sani, wasu kuma ba shakka barayi ne. Idan aka kama su aka ce za a yi rawa da su, wasu daga cikinsu ba su yadda su yi wannan rawar. Akwai wanda na sani ma mota za ta gittawa, an kawo shi an ce sai ya rawa ya kiya, an duka an buga, mota na isowa sai gitta ma wannan motar ta kashe shi.
wanda al'adar Fulani abun kunya ne a same ka haka. Duk wanda aka yi wannan rawan da shi in dai ba Fulatani albarka ne to ya bar gani ko kuma ya kashe kansa. Wannan abun da aka ci gaba da yi a wannan lokacin na tabbatar yana daga cikin laifukan da aka wa Fulani. Na biyu, lokacin gwamnatin da ta gabata kamin Buhari ma ya zo da bayan Buhari ya zo, akwai ya kamata makocinka a ce ya jiya, ka je ka bincika ka jiya. A wannan lokacin 'ya'yan Fulani sun ka rinka kamawa, suna zuwa da ɗan Bafulatani a kama shi, ba ɓarawo na mafiya ba ɓarayi ne wa'yan ba shakka akwai ɓarayi, amma dai mafi yawan wa'yan da 'yan sa sun ka kama suka ci zarafinsu ba ɓarayi ne ba. Za a kama yaro Bafulatani a kai shi cikin daji, idan aka kai cikin daji a ce ya gina rami da kansa, ya gina rami su sa bindiga su halbe shi su tura cikin ramin nan su ruhe su tafiye su. Haka sun ka rinka yi a birnin Gwari da wani bangare na Neja, da wani bangare na gabacin jihar Kebbi da Zamfara da Katsina. Wannan haka abin da sun ka rinka yi kenan. Ko da kudu ta tayar da tashin hankali tana cewa sai an roce SAS, indin SAS din nan da an kai wannan zanga-zangar da aka yi. Barnar da SAS ta wa arewacin Najeriya ba ta wa kudu wannan ba. Yarinya ɗaya ce aka taba kudu suka fito suka yi wannan zanga-zangar. Amma Fulaninmu da an ka sa suka gina rami da kansu, SAS ta sa bindiga ta halbe su aka sa su cikin rami a arewacin Najeriya. Wa'annan jihohin namu wallahi Allah ɗaya san adadin su. Sannan kuma ba a faɗi, ba mai faɗi. Sannan baban yaron da aka kama aka je aka kashe aka turbude ba inda zai kai kara. Irin wannan abun ya ingiza wasu da dama da cikin matasan Fulani suka shiga bandis, domin ba inda za su kai kara, ko sun kawo kara ba a sauraren su in ma ba a hankali ba. Yan dabbobinsu da ke da saura, yan sanda su canye, ko sarakuna su canye, ko alkalai su canye, ba kuma biyan bukata. Wannan shi yasa da dama daga cikin suka ɗauki makamai. Mun ji na biyu. Na uku cikin ababin da aka yi musu, sarakunan gargajiya da sarakunan Fulani su kansu, sarakunan Fulani, irin cin amanar da aka wa kabilar Fulani a wa'annan yankunan, ina tabbata ma ba wata kabilar da an Najeriya wadda ake iya wa wannan cin amanar, babu. Domin duk wanda aka wa abin da ake wa Fulani, dole za su ɗauki matakin da za a iya hanawa. Lokacin gwamnati da ta wuce, lokacin Buhari, bidiyo ya yadu a cikin Najeriya nan, kowa ya gane shi, na gani ka gani. A jihar Kaduna lokacin Nasiru Rufai, akwai Fulanin da cikin azuminsu suna da azumi, wasu ƴan bandi suka zo suka yi barna da ke wannan yankin, sun zo sun ce ai su ne barayin da suka kawo musu hari. Aka zo suka kama Fulanin nan kusan mutum 10 wani abu na manta adadin, suka kama dukansu suna musu azaba. Sai ga sojoji sun zo, sojoji na zuwa suka gwarin suka gaya sojojin ga ƴan bandi da suka kawo hari jiya. Aka kama wa'annan Fulanin da azuminsu, aka kama dukansu, kowa ya ga yadda ake loda su cikin mota kamar yadda ake loda buhuhuwa. Fulanin nan aka ƙari cin zarafinsu da azuminsu, wasu suka mutu, wasu kuma suka rayu. Daga baya ita tusa faɗa ma sojoji, sojoji ba su bincike ba, suka yi musu wannan abun. Kana ganin cewa ka iya cewa ba a yi musu komi ba? Ya kamata ka zama mai adalci kenan, ya kamata ka yi adalci. Abu na gaba, waton akwai abubuwa da dama da suke ta faruwa a wa'annan yankunan na namu, ire-iren wannan. A Tudun Bici wani gari ne, ba Tudun Biri nake son in ce, Tudun Biri wani 11 wa'annan mutanen garin Tudun Biri, ‘yan sa kansu suka kama su, suka ce dole sai an sako wancan da ‘yan bandi suka kama ko su kashe wa'annan mutum 11. Wa'annan mutanen ba su da alaka da ‘yan bandi, su ma ‘yan bandi sun addabe su, amma suka kama wa'annan mutanen suka ɗaure su, suka kai su cikin gida suka ɗaɗɗaure su. Ɗaya daga cikinsu na ga yadda ɗaurin da aka yi masa da hannu, har hannunsa ya bar aiki, hannun Sokoto ya zo, na ga hannun ɗaurin da aka yi masa. Aka ɗaure su har da mace ciki, tsohuwa ce mace,
aka ɗaure su kusan kwana 10 ba su samu damar wancan dai ba su iya dai kwato shi don ba su suka ɗauke shi ba kuma ba su da hannun ɗaukarsa su ko yan sa kai suke duk sai sun kashe su idan ba a sako wancan ba. Labari sai da ya kai ga gwamnan jihar Kebbi, sai da ya kai ga darakta DSS na jihar Kebbi, sai da aka hada da sojoji da 'yan sanda sannan aka je aka kwato wa'annan fulani aka fito da su ga hannun 'yan sa kai. Da aka fito da su mutum 2 daga cikinsu ba su kai sati 1 ba suka mutu. Daga cikin wa'anda suka mutu akwai wannan matar ta mutu. Don Allah yanzu wa'annan mutanen da aka wa irin wannan cin zarafin da a ce suna da matasa, su kuma matasan suka je suka jona ga wa'annan 'yan bindigan da ke cikin daji suka ce sai su rama abin da aka yi musu, don Allah ka aikewa ba a yi musu komai ba. Abu na gaba, a nan Tangaza local government akwai lokacin da 'yan bindiga suka kawo hari suka kakkashe mutane, mutum guda suka kashe da cikin Tangaza, amma cikin fulani sun kore ma fulani dabbobi da yawa. To cikin fulani da aka kore ma dabbobi sai can sa kai suka bi can bandits, sai suka je suka iske wani dottijo ƴaƴansa guda 2 suna jinyarsa. So dottijon da ya ga can sa kai sun zo, sai da suka zo suka wuce, sai dottijon ne yake ma yaran nan, to ku